ana ci gaba da mai da martani faɗin duniya bayan mutuwar sarauniya Elizabeth ta biyu din. Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya da BBC ta tuntuɓa. To gaskiya mun ji raɗaɗin wannan rasuwa na wannan baiwa Allah Queen Elizabeth a matsayin ita ce maman wannan kasan saboda su suka mulki kasan nan. So definitely kaman tamu ce ta rasu, shi yasa Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya tausaya mata kuma. Sunana Musa, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, kuma su suka rene mu, kuma ni a Kano nake. Hakika a Najeriya duk wanda ke Kano ya fi kowa sanin wannan din, domin ta kyautata mana sarkin mu ta rike hannu biyu. Gaskiya mun yi rashi sosai da wannan matan Elizabeth. Gaskiya mun rashi ba mu ji daɗi ba saboda kokarinta. Gaskiya ta yi kokari sosai. Gaskiya rasuwanta mun yi bakin ciki sosai. Sai Ale jikanta Ale mata gafara Ale ramsheta. Su suka rene mu muna bakin ciki da wannan rashi. Kuma mun san za mu Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana. Allah ya mata gafara. Allah ba da hakurin. To karshen wannan magana. Allah ba mu